Jama'a da Allah ya ware na ɓace, zan yi magana ne akan 'yan daudin sojojin Najeriya. Yanzu ku dan girman Allah, in ba daudanci na 'yan sojojin Najeriya ba, wai dan girman Allah me kuka ɗauke mu ne? Me kuka ɗauke mu ne dan girman Allah? Wai yanzu in ba rainin hankali ba a ce wai an ware wasu ɗaruruwan sojoji wai za a tura su Sudan. Yanzu kai ɗan Najeriya ɗan Arewa, fi sabilillah kai yanzu kai shugaban Arewa, ai abun kunya ne kai yanzu ka ɗauki soja ka ce za ka tura shi wata ƙasa. Kai yanzu abun kunya ne a tattare da kai ka ɗauki soja ka ce za ka tura shi wata ƙasa. Wato American ɗin ta kasa ku a Sudan ɗin. Saboda an ɗauko kashe 'yan tawayen ta gabaki ɗaya, shine ake so a yi amfani da ku domin a kubutar da 'yan tawayen da aka fatattaka a Sudan. Me yasa tun farkon faɗan ba ku je kun taimaka Sudan ba? Me yasa tun farkon faɗan lokacin da 'yan tawayen suke samun nasara, me yasa ba ku je kun taimaka musu ba? Sai yanzu ne suka ɗauko samun nasara, wai zunzurutun munafurci, wato American ɗin ta hango faɗuwarta, shine ake so a yi amfani da ku sojojin Najeriya, a je a tura sojoji domin a kubutar da wasu sojojin a kai su kuma Najeriya a sake zuwa a ajiye mana 'yan ta'adda. Saboda ga Arewa ta zama sansanin 'yan ta'adda, har yanzu ba a samu biyan bukatar da ake so, ba a samu biyan bukata a Arewa ba har yanzu. To wallahi ƙarya ne, sai mun tona muku asiri wallahi. Sai mun tona muku asiri wallahi. Yanzu dan girman Allah ku yanzu ba abun kunya bane, shekara 15 shekara 15 kuna abu daya Arewa kun kasa, in ba kun raina mana hankali ba. Ku juya mana kuna ta kashe mu shekara 15. Dudu faɗan Sudan shekara nawa ne? Ko shekara 3 bai ba, shekara 2 da rabi ne. Na rantse da girman Allah, irin tashin hankalin da aka yi a Sudan, da irin shi aka yi a Arewa, da yanzu duk ba inda duk an mutu, wallahi duk an mutu, duka an mutu, saboda biyan bukatan ku bai biya ba. Allah ya kamu zaman lafiya, ku kuma kuna nan shekara 15 tura sun tsara muku sotop, kun zo kun hau kai kun zauna, kuna ta kashe ɗan uwanku, kuna ta kashe danginku, ku ne Boko Haram, ku ne yan bindiga, ku ne lakurawa, har yanzu ba ku isa ba, burin ku bai biya akan kashe Arewan ba, shine kuke so ku je ku ɗauko mana wasu yan tawaye waɗanda suke cikin gadar zare, ake so a yi amfani da jiragen ku da kuma da jiragen ku da ku zo ku sauke a Sudan, a dinga kwaso wa'annan sojojin. Wallahi ƙarya ne. Allah tsine gwamnatin Najeriya da sojojin Najeriya gabaki ɗaya, wallahi ba ku da amfani. In ba ƴan daudu ba ku yanzu ku har kuna da ƴancin da za ku ce za ku turo sojoji wata ƙasa? Me amfanin ku? Ga Arewa nan ta gagare ku? Ga Maiduguri nan har yanzu muna cikin Boko Haram? Ga Katsina nan har yanzu muna cikin yankin Nafin? Ga Zamfara nan muna cikin yankin Nafin? Kuna ga irin abin da yake faruwa a Zamfara na kwanan nan? Kun zo kun kirkiro mana ƴan ta'adda, in banda kashe mu ba abin da suke yi? Kun zo kun hana mu ruwa? Kun hana mu zaman lafiya? Kun hana mu ilimi, kun hana mu komai, yana cikin tsadar rayuwa. Talakan Arewa ya rasa inda zai sa kansu saboda masifa. An haɗa baki da ku gwamnatin Najeriya, kuna kashe ƴan Arewa, kuna kashe ƴaƴanku. Watan duk da haka bai ishe ku ba, shine kuke so kuma ku je ku ƙara ɗauko mana wata masifa a Sudan? To na rantsa da girman Allah, Sudanai sun fi ƙarfin ku. Duk wani makirci da kuke tunanin za a haɗa kai da ku, Turawa faɗuwansu ya zo a Sudan, shine ake so a haɗa kai da ku. Ga kuna ku ne Isra'ilar Afirka ko? Shine ake so a haɗa kai da ku, a yi amfani da sojojinku a tura. Allah tsine wanzan da lafiya da za ku je ku yi. Ku wanzar mana da lafiya a Zamfara ko a Maiduguri mana ko a Arewa. Yan daudu kawai, mata, daƙiƙai wawaye yan daudu. An zo an haɗa kai da ku, ana ta kashe danginku, ana ta sa ku a cikin masifa. Ana sa ƴan uwanku a cikin masifa. Ni ban taɓa ganin uwar da take kashe ƴaƴanta ba irin sojojin Najeriya. Kuna tunanin duk abin da yake tafiya ba mu sani ba ne? Ba mu da labari ne? In ba rainin hankali ba a ce wai yan bindiga ko yan Boko Haram shekara 15 ana ta yawo da hankalinmu, a ce an kashe wannan, an samu zaman lafiya nan. Na rantse da girman Allah, in dai wannan siyasar ce, in dai wannan gam din ne za ku ta buga mana Arewa ko kuma a Najeriya, wallahi shekara 1000 zamu ba za mu taɓa fita daga cikin tashin hankalin da muke ciki ba. In dai wa'annan yan siyasan da wa'annan yan daudin sojojin ne da suke ɗaukan control da maganganu a hannun Turawa nan da Yahudawa nan, wallahi ta'addanci a Najeriya yanzu aka fara shi. In ba daƙiƙanci ba ku zo ku ce mana wai za ku tura sojoji Najeriya. Ku yi maganin gida mana, za ku tura sojoji wai Sudan. Ku yi maganin gida abin da yake damu mana. Ga mana an maida mu marayu. Gari ba mu da shi a Najeriya, muna matsayin ƴan Najeriya. Garuruwa duk ba mu da. Muna cikin masifa, cikin bala'i. Ba a wutar ba, ba a ruwan ba, ba a zaman lafiyan ba, ba ilimin ba. Kun maida mu da ƙiƙai jahilai. Ba abin da muka sani in banda mu kashe yunwar mu ɗauki bindiga. Duk kun zo kun samu masifa, ku ne ƴan bindigan kuma ku ne ƴan Boko Haram din, kuna rena mana hankali. Wai yanzu ku zo ku ce wai za ku ɗauki sojoji wai ku tura Sudan? Ko kunya ba ku ji ba? Ku yi mana maganin abin da yake damun mu a gida mana. Yaushe ne aka fara faɗan Sudan? Shekaran jiya a fara faɗan Sudan, kwata shekarar 2 da rabi. Na rantse da Allah, masifar da ta faru a Sudan, na rantse da Arewa ta faru, da yanzu Arewa ta faru, da yanzu babu wani mai motsi a cikin Arewa. Ba dan ma albarkacin addu'a da Allah yana so ya ajiye tarihi akan ku ba, ku kuna ƙona Arewan ne? Ai da yanzu ba magana Arewa ai. Dan dai kawai Allah yana duba addu'ar bayi ne.
za ku zo ku rena mana hankali yanzu ku zo ku ce za ku ɗauki sojoji ku tura, za dai ku tura 'yan ta'adda Sudan. Za ku je ku taimaki 'yan ta'adda, za ku ce ba wai za ku taimaki gwamnatin Sudan ba, kuma gwamnatin Sudan kar take kallon ku wallahi kar take kallon ku. Me yasa lokacin da ake tsakiyar faɗan ba ku tura ba? Me yasa ba ku tura ba lokacin da aka kori gwamnati a Khartoum suka tayi so 'yan tawayen suka ce karfin sai yanzu? Yan raina hankali kawai, wato so turawan sun ga faɗuwar su ta zo, shine ake so tunda wannan game din kasashen Larabawa yaki, to sai a koma kuma game din yan Afirka, tun daga mu bakake da yan uwan mu. To wallahi ƙarya kuke gwamnatin Sudan, kar take kallon ku. Wannan munafurcin da wannan daƙiƙancin da wannan haukan da aka zo aka sa ku da ake sa ku kuna yi wa danginku da ƴaƴanku da gidan da garinku, kuna kashe garinku, kuna kashe ƴaƴanku da danginku, wannan haukan da aka sa ku turawa suna yi, to ba za a tashi a kai Sudan ba. Sudan ta fi ƙarfin ku wallahi. Ku yi kokari ku kare gida, yan Daudi kawai mata, ku yi kokari ku kashe daudar da take cikin gidanku. Shekara 15 yan ta'adda sun gagare ku, shekara 15 yan ta'adda sun gagare ku, sai kullum abin da ya fi gaba. Yanzu ka je Zamfara ka ga abin da yake faruwa, ko kuma ka je Maiduguri ka gani. Har yanzu babu wani zaman lafiya. Kun zo kun maida mu da ƙiƙai jahilai, kuna tunawa mu san abin da muke yi ba? Ku kashe yan bindigan su kashe, yan Boko Haram din su kashe, yan Lakurawan su kashe. Kuma a hakan da mun tabbatar da cewa duk jam ɗinku ne, kuna tunanin ba mu sani bane ba? Ko mu za ku raina wa hankali? Ku za ku raina hankali, yan Daudi kawai an zo ana haɗa kai da ku, ba ku san darajar kanku da kimar kanku da darajar ƴan uwanku da darajar ƙasar ku ba. Wai ƴan masu jan kunne ne za su dinga muku lidin, kuna hawa kuna ɗauka, kuma kuna kashe kanku. Wallahi din muna kallon ku, ko mun tabbatar da cewa akwai ranar da Allah zai tona muku asiri. Wallahi wannan kashe-kashen da kuka yi, da wannan gudun hijiran da kuka sa ƴan uwanmu, da wannan tashin hankalin da kuka sa ma arewa, da wannan abubuwan da muka gani, wallahi al'azum kuma sai kun ga fiye da namu. Wallahi mu mun tabbatar da cewa akwai ranar tonan asiri. Wallahi sai an ganku a rana. Yan Daudin sojoji munafikai azzalibai masu goyon bayan Yahudawa da Nasarawa. Shikenan ko sai kuma a je a ƙara kai wa Sudan wata masifa, wani sabon setup din. Ku yi maganin gida mana, yan Daudi kawai, daƙiƙai kawai. Kun zo kuna ta wani ihu wai mun ci nasara anan. Arewa ta gagare ku? Arewa me aka yan bindiga shekara 15 yan Daudi kawai, banzaye da kikai wawaye. Ku zo kuna mana yawo da hankali, kuna dauko mana control, kuna kashe mu, kuna kashe kasar mu, kuna kashe yan uwan mu, kuna kashe yankin mu, kuma a hada baki da ku. Kuna tunanin duk ba mu san abin da kuke yi bane? Garori kawai. Allah ya tsine muku albarka, Allah ya tona muku asiri. Wallahi mun daina muku addu'a shiriya. In dai akan wai soja ne ko ma'aikacin Najeriya ne, musamman na arewa, wallahi mun daina masa addu'a shiriya. Addu'a shiriya da mun yi ta shekara 5, 6, 7 da ta wuce, amma babu yanda za a dauke mu shekara 15 ana tafiya abu daya. Na rantsa da Allah mu ce za muku, bayan mun tabbatar da cewa duk bakin ku daya, ku ce za muku addu'a shari'a. Wallahi sai dai addu'ar tonan asiri da kuma addu'ar Allah ya kawo tonan asiri, Allah ya kawo ku. Ai masifar Sudan din za ta je wajen ku. Ai Sudan yanzu ta fita, ai yanzu abin zai gangara da kadan har cikin gidanku. Shine kuke kokarin ku kare ko ku gano ya abin yake ku gano ku kare. Wallahi sai ya zo har cikin gidanku. Wallahi da ku din da yan Boko Haram din da yan kidnapping din da Lakurawa din da ku munafikan sojojin shugabannin Najeriya, mun san duk bakin ku daya. To Allah sai ya turo wanda zai yi maganin ku gabaki daya arewa, kuma arewa ta zauna lafiya. Wallahi arewa ta zauna lafiya. Yan Daudu kawai. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma din dai muna cikin wani farin ciki da ya kamata kowane musulmi, musamman masu bibiyar al'amuran musulunci, musamman a cikin sha'anin gabas ta tsakiya. To yau din ma wata gagarumin nasara ce ta samu a ƙasar Sudan. Sojojin ƙasar Sudan masu samun goyon bayan jamhuriyar musulunci ta Iran sun samu nasarar karɓo da kuma ƙwato babban filin jirgin sama na Khartoum daga hannun 'yan tawaye kuma 'yan ta'adda da suke samun goyon bayan ƙasar Dubai da Saudi Arabia. Yanzu haka wannan airport ya dawo hannun gwamnati gaba ɗayansa, kuma nan ba da wani lokaci ba za a ci gaba da gudanar da al'amura, za a ci gaba da gudanar da aikace-aikace na wannan filin jirgin sama. Kuma idan ya koma aiki, muna sa rai cikin yardar Allah kamfaninnukan da suke na ƙasar Sudan kamar Badar Airline shi ma zai dawo ya ci gaba da aiki. Wannan nasara ta biyo bayan yunkurin na sojojin da suke samun goyon baya da kuma bayanan sirri daga jamhuriyar musulunci ta Iran suka samu na karbo tare da kwato gidan gwamnati, gidan da shugaban kasa yake zaune. Shi kansa baya hannun shugabancin kasar, yana hannun wayancin 'yan tawaye, 'yan ta'adda wanda suke da goyon bayan wayancan mutane da na bada lissafin su a baya. 'Yan uwa, ya kamata mu sani wannan rikici na Sudan ya shafi dukkanin musulmi. Na farko, matsayinmu na musulmi, ana kashe 'yan uwan musulmi, jinayen musulmi dan uwanmu na kwaranya. Dole ne akwai abin takaici da abin damuwa.
in dai kana da imani, kana da yan uwantaka ta musulunci, ka ji wani guri dan uwanka musulmi yana ci da wuta, ana banka masa wuta, ana kwaran yadda jinayensa, ana yin wani abubuwa marasa daɗi na fyaɗe da abubuwa na cin mutuncin dan adam, mutane suna mutuwa da yunwa, suna cin ganye, suna cin dusa, abin da za su sa a cikin su ya gare su, cututtuka tana kama yaran su na yunwa, adadi da yawa na dubunnai, kananan yara suna ta mutuwa sakamakon wannan balahira da aka samu kai a ciki. Yau a ce maka sojojin hukuma Allah ya ba su iko, sun fara kokarin dawo da al'amura daidai, har sun kwaci gidan gwamnati nasu, sun dawo da airport ta koma tasu, sun fara kokarin dawo da barukokin sojoji. Yanzu haka ana maganar kaso 85 cikin 100 na barukokin Khartoum suna hannun gwamnati. Su ma ragowar clearance ne kawai ya rage a karasa, sannan a fara kuma kokarin kutsawa sauran garuruwa, musamman dajijjikan da suke da anan ne suke da sansanin su manya. Wannan al'amari na surun yan uwa ya shafi kusan mafiya yawan musulmi, musamman mu 'yan nahiyar ta Afirka. Tun lokacin da aka fara wannan yaki, aka kulle sararin samaniyar Sudan. Duk mutumin da zai taso daga Niger ko Najeriya ko Kamaru ko Chadi ko Burkina Faso ko Mali yana buƙatar ya shiga ƙasa mai tsarki, wato ƙasar Saudi Arabia, domin ya gudanar da ibada, ko yana buƙatar tsallaka ƙasashen Larabawa, to dole sai yayi kewaye. Wannan kewaye kuma ya samu ne sakamakon kulle sararin samaniyar Sudan da aka yi saboda yaƙi. Kuma wannan kulle, ko in ce wannan kewaye da aka yi, ya sababa abubuwa guda biyu. Na farko, ya ƙara wa tafiyar tsayi, tafiyar da za a yi ta awa 4.5 ko awa 5, sai an yi awa 6.5 ko awa 7. Saboda haka zama ya ƙaru, tafiya ta ƙara tsayi. Man da za a zuba a cikin jirgin ya ƙara tsayi, facilities da za a sa a ciki komai ya ƙara tsayi. Wannan ya daga farashi na kujerun, shine dalilin da yasa kuke jin kujeru na umara ko na haji sun ƙara kuɗaɗe, har da wannan dalilin ma, saboda jiragen sai sun yi dogon kewaye, sannan kuma duk ƙasar da za su tsallaka sai sun biya haraji, wanda da ƙasa ɗaya su tsallaka, daga nan tsallaka ruwa suka wasu faɗa cikin ƙasar ta Saudi Arabia. To amma dole sai an biya wannan haraji. Wannan haraje da kuma ƙarin mai da ƙarin nisan tafiya da ake ƙarawa shine yasa kujerun suka yi tsada. Duk wanda ya san ya tafi aikin haji ko ya tafi umara ko ya tafiya a wannan yanki gaba ɗaya, daga yankin nahiyar Afirka, musulmi ne shi ko Kirista, kuma ba shi da addini, to akalla ya samu ƙarin 200,000 zuwa 300,000 a kujerarsa sakamakon wannan yaƙi. Wannan fa na faɗa ɗan ƙanƙanin guri ne da ya shafi kowa. Ban zo magana akan kwaranyar jinayen masu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ba magana nake ta kwaranyar jinayen masoya manzon Allah ba magana nake yi ta tarwatsewar al'umma daga sasanninsu na asali ba. Miliyoyin al'umma sun tashi daga gidajensu sun bazama cikin kasashen da suke wulakanci, suke aikace-aikace na kaskanci. Mutane masu karamci irin mutanen Sudan an mai da su mabarata, an tsiyata arzikinsu, an tarwatsa birninsu kawai saboda biyan wata bukata. Dole ne mu ci gaba da yi wa Allah godiya, mu ce wa Allah mun gode da ya dakatar da wannan kwaranyar jinayi da tozarta da kuma wulakanta ummu musulmi masu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, ya ubangijin Annabi Muhammadu, ka dakatar da kwaranyar jinayen mutanen Gaza, ka dakatar da kwaranyar jinaye na mutanen kirki da suke cikin Syria. Ya ubangijin manzon Allah, ka dakatar da kwaranyar jinaye na bayan Allah da basu ji ba su gani ba da ake kwaranyawa a arewacin Najeriya. Allah mun san zaka dakatar. Allah muna buƙatar wannan cikin gaggawa, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka mana ƙarshen wannan tashin hankali da wofanta da tozarta da wulakanta da al'umma mu suke yi. Allah kana gani, baka san zalunci. Wayannan bayan Allah ba su samu cikakkiyar rayuwa mai jin daɗi ba, ba su san abin da ake kira jin daɗin duniya ba. An hana su masu rayu, ana tozartar da mutuncinsu, ana wulakantar da arzikinsu, ana ɗaiɗaita rayuwarsu. Allah baka san zalunci. Allah ka gauta rusa su, ka lalata shirinsu, ka dakatar da wannan kwaranya ta jinayi. Ya Allah, yadda ka ba wa wannan ƙasa ta jamhuriyar musulunci nasara wurin ƙoƙarin dakatar da kwaranya jinayen ƙasar Sudan, ya Allah, inda ita za ka yi amfani wurin dakatar. To alhamdulillah jama'a, kowa ya gaji bai saba ba. Yau muna cikin kwana na 5 ko na 6 wanda ake fafata fada tsakanin kasar America da kuma kasar Yemen. A labarin da yake zuwa mana a yanzu nan cikin daren nan fadan ya kace me ya mafi karfin nada, inda American ta yi amfani da sojojin ruwanta da kuma jiragenta na ruwa da kuma jiragenta na sama, wato B-29 da sauran jirage, inda take kokarin haran dakarun musulunci a bakin ruwa, inda kuma dakarun mu suke ta kokarin baran mata da manya-manyan jiragenta.
American tana amfani da jiragen sama na kokarin kai manya-manyan hare-hare a cikin garuruwan Yemen inda dakarun musulunci suke kokarin karewa. A yanzu maganar da yake zuwa mana abin ya koma cikin ruwa gabaki daya, inda a labarin da yake zuwa mana dakarun musulunci na bakin ruwa su suke samun nasara da dama, suna ta notar da jiragen kasar America. Dakarun musulunci na bakin ruwa suna kokarin su iya kokari, saboda haka a sa su addu'a. Idan muka dawo kuma cikin dakarunmu na ƙasa kenan, wayanda suke harba mizali ƙasar Yahudu, a yanzu haka su ma basu daina ba, suna nan suna harba ɗaruruwan rokoki basu daina ba. Yau kwana 6 ana fafata wuta, wanda American ta fito da ƙarfinta gabaki ɗaya, ta fito da makamanta gabaki ɗaya, ta fito da sojojinta gaba ɗaya, amma duk da haka bata kai ƙasar Yemen ƙasa ba, kuma ƙasar Yemen bata fasa hare-haren da take yi, kuma ƙasar Yemen bata sare ba, kuma tana nan tana bakin iya ƙoƙarinta. Na farko bata tsaya da ɓaran mata jiragenta a bakin ruwa ba, na biyu bata tsaya da hare-haren da take kaiwa a ƙasar Yahudu da kuma sauran base ɗinsa ba, na uku kuma har yanzu ana nan ana fafatawa, ba abin da ƙasar America take samu face asara take samu. Saboda haka jama'a, a ayyabta a ƙasar Yemen a cikin addu'a, Ubangiji Allah ya ba su nasara, Allah ya ɗaukaka musulunci kuma ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abin